Nigeria ni jaraba mi rigima gaya wa shugabanni abar zan cinya haki ba za mi ba bismillah rabbana mahalicin gobe da jifaga ta duka sarkin da yayyo makeri da karfan shi kuma yayyo adaka dafa mana rabbana zanyo waka a cikin ta afadaka a gana akwai zumunci da bayan kewa to fakara araba uwa da uwa daya najeriya ni jaraba mi rigima gayawa shugabanni abar zan cinya haki ba za mi ba yoga jagoran masana baba ga fado Muhammad shugaban masana dan Abdullah da Aminatu lallai tuna fada kasafa da haushin kiki za ta mutu ni jana jeriya duk gane turawa fa sun karawa Bashir na dan dago baba guru da umma zai magana zabe dai mun kai tilas mu fada muku yadda za ku mana majalisun kasa mu ne muka zazzage ku to ku tana ku yadda jirgi ma mu da ni jarini na ba ku yarda uwa da uwa daya Najeriya ni jaraba mi rigima gaya wa kirci an kai wa ado dan Allah karmu mantaciya hanta da jini miki ba zai raba in ni jarda Najeriya ta yama wanda ya bai barawo jam'iyya ya dau aniya ya ce zai gyara wata kasa kun san da akwai rana akaba jigawa kai tsina yoba da barna a yau ko ne fatila zan fara sokoto da kabbi tabbas za mu sha wahala makicin ma kawai mu ake kullawa dan uwa mu kula arziki ne a yankunan mu turawa ke san kashe mu uwa da uwa daya Najeriya ni jaraba mi rigima gayawa muke batun cin kayya aure gummi ya habaka musulunci duk muke al'adu daya wallahi karamu daka ta masu kwalo kwalo ɗan uku wasu ƙarya ce rana a tsaka kuyo aka gara ma fa a zauna yau Najeriyar Araba sani abinda muke so bindugu a aji mai da wuta talantar ki rufe boda zantukan abaji shigen Najeriya da Nijar zafirai a zo a aje mu lura da makircin turawa yau kawo nan mu lashe raba uwa da uwa daya Najeriya ni jaraba mi rigima gayawa malamai yau ne kiran ku da harshe wanda cikin sa babu kuba wa hata su mu bi habulillahi jami'an karku so araba ku bari martani ku rike juna ku a yau ya yawa kira da azo a zauna a teburi lallai su huya wata wa ce ba mu yarda ba yakin Nijar to mu ake wahari yanzu mulkin mallaka ne ya juro iko wasu za su kama guri
turawa ne sukan sa ku aikin to mun ce kawai a bari jujuyoyin karkashin kasa ma za su diba dan su je sarawa uwa da uwa daya Najeriya ni jaraba mi yin rigima gayawa shi a bari nan cin yaki ba za mu yi ba mai gumu gingine zai je ga makota gobara ya kashi Na fun gashi nan a ƙasa in ba fansa aje a kashi diddigar boko haram na nan ta gagara yau bare ta gushe da aiki a gida za ku je to kana wallahi ba ta saba ba